Malam muna godiya da ka samu dama ka ba BBC Hausa mu tattauna da kai, mun gode sosai. To alhamdulillah. Malam a baya-bayan nan ka zo jihar Kano, ka halarci ɗaurin aure na auren gata na gwamnatin jihar Kano. To ka yi wata magana da wanda yake an san ka dama kana da matsaya a kanta sosai ta batun muslim ɗin nan. Ka sake jaddada matsayarka. Kamar malam me yake nufi ne takamaimai? Takamaimai wato shine al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmin gaskiya shine wanda sauran duka musulmi suka kubuta min yadihi daga cutar da zai da hannunsa, wa lisanihi kuma da harshensa. Sannan al-islam wal istislam shine miƙa wuya ga dokokin Allah, ina yi bari na bari, ya zama wanda ya bada umarnin nan Allah ne mahaliccinmu, kuma wanda ya fasarar manzansa ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikamakin annaba shugaban manzanni. To wannan su ne dalilin da ya sa fahimta haka nake ta kira ko ina a duniya mu zo fa ga alherin duniya da lahira. Malam amma kamar me ƙari akan hujjoji na da ka dage sosai na batun wannan kalma duk inda ka je sai ka ambace ta muslim. Ƙarin hujja a kai shine duniyar yanzu ta cika da wato farfaganda ta rudar mutane a hana su fahimtar halin da suke ciki. To ni kuma mun barin wa'azi gurin ilmantarwa ne, kuma Allah ya hore min jama'a da za su zo kusa da nesa, sai na ta jan hankalinsu cewa su sani siyasan nan fa addini ce a Islam, kuma kowa ya yi ta dan Allah, kar wani ya je ya karɓi kuɗin wa'yansu ya bar manufar nan ta musulunci da na ambata maka ita ɗazu. To kuma duk wa'yanda ka ga suna abin da yake cutawa ƙasa da cutarwa to jahilci ne. To shi yasa tunda ɗaya daga cikin gurin yaya ta ilimi akwai kan mumbari, kuma inda mutum ya san gaskiya yake faɗa, to duk wanda zage-zage ta surutu kar ya yi shiru mai ta nanatawa. Shi yasa ka gana na ace da nanatawa. Wannan shine dalili. Malam daga yin kalaman nan a Kano na sake jaddadawa muslim din nan, mutane da dama sun fito suna ta sukanka, da 'yan siyasa da kungiyoyi da sauran suna ta sukanka. Ya kake ji da wannan suka? Sukan nan dama ai na riga na saya na biya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya. Malamai magada annabawa ne. To mu ma almajiran mu wannan mukamin muke so mu ga mun gaji annabawa, ko da yake ba wai iya za mu kamanta su ba. Shi yasa na rungumi haƙuri, ni ba na ta maganan mai zagi, ni dai ya zama gaskiya na faɗa ciki da bai ya fahimta ta kenan. Da haka ko kyara ban damu da wayannan ba. Amma malam kana jin kamar kayi nadama a wani lokuta haka, ka ji kamar ka janye wannan kalamai? Allah tsare ni, aini nanatawa ne. Ɗazuma hira da ni na ce wannan abin da kuka ji fa manufa ta kenan, kuma a kai nake ba na ladama, kuma a kai nake roƙon Allah ya raya ni ina musulmi mai imani ya karɓi rayuwata ina mai shaidawa la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba rana fasawa in Allah ya fasa me kenan? Ba rana fasa me? In kira kan musulunci muslim. Malam kamar wani zai tambaya ce wace riba malam yake samu daga tallata Tinubu ne da har yanzu kake kan baka kaɗan nan? Ni ba Tinubu nake tallatawa ba, musulunci nake tallatawa. Na ce maka muslim ɗina ba ta Tinubu bace, ba ta Buhari bace, ba ta wani ɗan adam bace, ta Ubangiji na Allah ne, wanda ya ce inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka shi ko Allah tun da ya umarce mu muka yi abu, to zai zaunar da mu lafiya a duniya, zai ba mu kyakkyawan gurin kwanciya a kabari, zai ba mu aljanna da lahira. To wannan ita ce ribar tawani. Amma baka tsoro waɗannan kalamai kamar yadda suke zargi su tada husuma ko su tunzura wasu haka misali?
ni bayanan naira ba wani abin da zai tunzura kowa. In ce maka kana da dama ka zaɓi abin da kake so, ni ma ina da dama in zaɓi wanda nake so, me na tunziri. Sai dai in jahilci ne zan yi ta nanatawa har a gane. Akwai ƙungiyoyi da dama da suka fito suke ta kiraye-kiran cewa wasu ma a kama ka, har da ƙungiyar ko kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a nan Najeriya suna cewa a kama ka saboda kalaman na cewa a yi musulun za su iya tunzura mutane ko haifar da rashin zaman lafiya. To sai in fahimci cewa su ɗinnan masu faɗan kiristoci ne. Amma ya kai ka tabbatar da haka. Dan wannan magana da suka faɗa. Domin ina da 'yancin in ce a zaɓi musulmi. Ina da 'yancin in yi musulunci. To tun da kaga su musulunci ne ba sa so, to a gani na kiristoci ne, ko ni ban yadda cewa wato suna kiyaye haƙƙin ɗan adam ba, dan ni ma ɗan adam ne. Me yasa? Yawwa, domin suna nuna ba su yadda in faɗi abin da ina da 'yancinsa a kundin tsarin ƙasata, ina da 'yancinsa a addini na, suke zagi na a kansa. Don haka wannan in ma sun yi da'awa cewa su suna kira wato kiyaye haƙƙin ɗan adam, ban yadda ba. Amma kamar malam kana kira ne a zaɓin musulmi ko da ba shi na nagarta, ko kuwa dai iya kawai wannan kira kake yi, ko kuma kake so ka ce? Ni musulmi mai nagarta nake faɗa. Ai a musulunci ne ba a yarda da shirka ba, a musulunci ne ba a yarda da sata ba, a musulunci ne ba a yarda da ta'addanci ba, a musulunci ne ba a yarda da dannewa mutane haƙƙi ba. To wannan musuluncin na gaskiyar a kai nake magana. Amma kamar me kake ji a duk lokacin da ka faɗi irin wannan kiraye-kiraye, misali ka koma gefe ko wasu sukan kira ka a waya, me ake bayyana maka misali? Wallahi goyon baya nake samu. Akwai musulmi duk da yawa suna goyon baya. Kai ka lura ma da inda na faɗa a nan Kano, duk wanda yake gurin nan sai na ce musu ni na yadda da musulunci, ko fa sai suka ce mu ma mun yadda, saboda haka ni yaɗuwar musulunci nake gani kullum.